Assalamualaikum abokena yanzu ina jami'ar koyon harsuna waje ta Tianjin. Bisa labari da na samu shekaru biyu da suka gabata wato a shekara 2021 aka dauki wasu dalibai domin koyar musu harshen Hausa. Kun ji suna karatu. Sunana Bala. Sunana Jamila. Sunana Habiba. Sunana Latifa. Sunana Dari. Sunana Asabe. Sunana Badraka. Sunana Nafisa. Sunana Zahra. Sunana Marka. Gaskiya waɗannan ɗalibai suna matuƙar ƙoƙarin karatu ko ba haka ba? Har ma sun sa na tuna da yadda nake karatu a jami'ar mu. Amma ina dalilin da ya sa suke da sha'awar koyon harshen Hausa ko akwai wasu abubuwan da suka burge su yayin da suke karatu? Kana menene shirin su bayan sun kammala karatu a jami'a? Bari mu ji ra'ayoyinsu. Dalilin da ya sa nake koyon harshen Hausa da farko shine wuraren Afirka masu ban sha'awa sun jawo hankalina sosai, kuma kasar Sin ta ci gaba da ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin Sin da Afirka. Najeriya tana daya daga cikin kasashen mafi ƙarfi a Afirka. Na yi imanin cewa koyon harshen Hausa zai bani damar samun ci gaba sosai. Na zaɓi koyon harshen Hausa domin ina son al'adun Afirka. Ina son samun wani kayan aiki don fahimtar Afirka. Na zo daga lardin Minnan ko kuma inda kabilu daban-daban suke zaune cikin lumana. Abu mai ban mamaki shine a garinmu muna da abincin da ke kama da miya, shi yasa ina sha'awar cin abincin Hausawa. Na fuskanci matsaloli da yawa a lokacin da nake koyon harshen Hausa. Misali, Hausa yana da furci na musamman. Ina gani yana da wuya, amma zan ci gaba da ƙoƙari sosai. Idan na sami dama, ina son yin ci gaba da koyon ilimi game da Afirka da kuma fahimtar hakikanin Afirka. Zan shiga karatun digiri na biyu don yin nazarin mai zurfi a kan Afirka. Akwai malamai uku da ke koyar da waɗannan ɗalibai harshen Hausa, Sinawa biyu da kuma Bahaushe guda. Yanzu muna da ɗalibai 10 waɗanda suke cikin aji na biyu. A cikin shekaru 4 za mu koyar musu da darussa fiye da 30 waɗanda suka shafi kamar bakar Hausa da rubutun Hausa da fasarawa da kuma tarihin Najeriya da dai sauransu. Mafi wuya ko mafi ban mamaki shine yadda suke furtawa su harufa na musamman kamar a, ka, a, tsa da dai sauransu. Duk harufan nan suna da wahala sosai gare su da farin farawa, amma ga yanzu fa suna ya gani suna ƙoƙari sosai kuma sun riga sun sami wasu ci gaba a wannan fannin na harshen Hausa. Hausawa sun fi ganewa aladunsu don ƙara fahimtar da ɗalibai kan aladun Hausawa. An dauki Malam Nuruddin Ibrahim Adam wajen aikin koyarwa. Yau na yi farin ciki sosai da samun damarin hira tare da waɗannan ɗalibai da malamai. Kuma ina fatan za su ci gaba da kokarta wajen koyon harshen Hausa da ma al'adun Hausawa. Ta yada za su bayar da gudunmawarsu wajen sada zumunta da gara fahimtar da ke tsakanin Sinawa da Hausawa. Allah ya basu basira ya taimaka musu. Allah ya ɗaukaka Hausa. Amin.